Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Tsakanin shahararren mawaƙin nan wato Hamisu da Umar Shareef, who is the best? Ku biyo mu da mun ganin wannan labari da muka kawo muku. To a kwanakin ba da mutane suke dan yaɗa jita-jita akan wai ya musu bireka ya fi Umar Shareef ko kuma Umar Shareef ya fa musu bireka, to ku biyo mu dai a wannan bidiyo za ku ji ku da kanku za ku tantance mana who is the best. Kamar yadda kuka sani da ya musu bireka shahararren mawaki ne wanda yake tashi a halin yanzu, inda yake taka rawar ganinsa tauraruwarsa take haskawa a wannan shekara tamu ta 2020. Haka zalika shi ma Umar Shareef mawaki ne wanda yana tashi a da har ma da yanzu. To masu kallon mu kun san dai kowanne daga cikin su yana waka ce ta soyayya, abin da ya kunshi soyayya da kuma ilmantarwa da nishadantarwa da faɗakarwa. To muna roƙon kuma ku ware mana who is the best, ware mana wato wane ne gwarzon wannan shekara tamu a 2020. Muna so ku zo ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo na. Mun gode. Wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙon ku da ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙarawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai albarka, za mu kawo muku shirye-shirye daban-daban. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.